Ah, headmaster. Ya na ga sai hada kaya kake ina zaka ne haka. Kai ma hukaci zauna nan. Kana wahalan banza. Sahannunka ne suke zuwa kasar Turai su je su taho da mata. Wani ne a Kano kwanaki ya je kasar Turai yanzu ya aure wata. Wani daga Maiduguri. To ni kan wani kawo. Kai ma tsohon ne headmaster. Kai ma ka tsufa ai. Ban gane ni tsoho bane ba. Lade nake akai duniya. Rena hankali. An bara uba dan banza ne. Ita ma din da ya tsohuwa ce wanda zaka dauko ne. Tsohuwa ce. Tsohuwa ce. Wace zan dauko? Eh. Kai zaka zauna da ita? A'a, kai zaka zauna da abarka. Dan banza bai kira samu dawa. Dawo lafiya, Allah ya tsare in baka je Turai ba, an ka je Naru.